Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi ina fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi. Alherin daga cikin wannan safiya Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairin da yake ciki. Aka san haka Allah ya kare mu da karewar shi. Albarka annabi alqur'ani. Ina yi daukacin musulmin duniya fatan alheri, fatan an tashi lafiya cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah, kwanakin baya idan ba za ku manta ba a bisa wannan kwantikin nau na yi muku bayani bisa kan wani meke da aka kama aka gani a cikin jamhuriyar Nijar, inda wasu bayan Allah suka ga wannan meken. To a yanzu ma irin wannan ta kasance, sai dai shi wannan meken wancan mai rai ne, wannan kuma matacce ne. Wannan abin a jihar Tawa ne ya samu wannan abu. To wannan abu wasu mutum biyu ne suka ga wannan meke a mace. Shi dai wannan tsuntsu duk wanda ya gan shi dai babban tsuntsu ne, kuma mu dai mu iya ce mishi meke, muna iya kiran shi da meke kin. To wannan tsuntsu mutum biyu suka gan shi har sun kai sun taba shi, amma a mace yake. Amma da suka duba shi yana da zobe guda biyu, yana da na'ura a jikin shi guda biyu. To wannan kun san akwai maganar da ake cewa mai abu ya rantse kuma mara abu ma shi ma yana so ne ya rantse. Kun san irin halin da kasanmu muke ciki na Niger, irin ba zata da muka ma kasar Faransa nan nuna mata cewa akwai lokaci yana zuwa da Allah ya ɗauki alƙawarin nan, insha Allah sai ya mai da Niger a hannun 'yan Niger. Kuma wannan alƙawari ya zo, kuma wannan alƙawari insha Allah da yarda Allah wannan ci gaba ba zai taɓa koma baya ba. To da aka yi wannan abubuwan muna ta ganin banda 'yan ta'addan da ake kawo mana suna yaƙan mu, banda masu yayatun baki da ake kawo mu suna yayatan mu da baƙaƙen mu da turawa, to hatta tsuntsayen ma yaƙan mu ake. Kun gani, ta tsuntsaye ma ana iya yaƙan mu, saboda tsuntsu inda zai tahi a wuni ba mutum duka bane zai iya tafiya wani, kuma inda tsuntsu zai keta ya tahi wani mutum ba zai iya bin wannan wurare ba. Yanzu wannan ba san daga inda aka sake shi, kaga sanin gaibu sai Allah. Mu je inda zamu dora ayat tambayar mu akan ƙasar Faransa ne kawai. To wannan tsuntsu mutane dai mutum biyu ne suka ganshi har sun kai da sun taba shi ma. To shi yasa muke cewa mutane in Allah ya sa irin wannan abu an gani, to kar mutum ya rika saurin tabawa ko kuma ya dauka ya ce bari ya ta yi amfani da shi. A'a, in kaga irin wannan abu ya samu, kaga tsuntsu ne, fikira ta zo maka a lokacin, tsuntsu ne aka daura mishi wani na'ura yana yawo, ka gan shi Allah ya katse shi a bisa kan wata manuwa da aka yi, to Allah ya tare wannan abun. Menene ya kamata mutane al'umma mu yi kokarin sanar da hukuma da take kusa da mu. Jama'a, abin da muke so mu gaya muku ko da yaushe, kar mu yarda da mu rihi wani abu muna ga kamar ba komai bane, kuma abin nan zai iya cutar da mu, ya cutar da kasar mu. Kenan duk abin da muka ga wannan abin ba mu taɓa ganin shi ba, ko kuma wannan abin menene yasa aka same wannan abu a cikin shi, to ka yi ƙoƙari ka sanar da hukuma. Ka sanar, in babu hukuma kusa da kai, ka sanar da mai gari garinka, mai gari ya sanar da sarki. Kenan sarki insha Allah da zai yi, hukuma za ta shi, kenan za a ɗauko tawaga a zo wajen wannan abin. Kar ku taɓa, ko da a mace yake. Wannan bincike na hukuma ne, akwai ƙwararru da muke da su a cikin Nijar, ƙwararru fiye da ba a zato, wanda za su iya bincika su tabbatar da cewa ga halayen da ake ciki. Kenan mu talakawa mu san da cewa kishi ne muke a ƙasanmu, mu so ƙasanmu. Wani bai zauwa gyara mu ƙasanmu, wani bai zauwa ya ce zai kama ci gaba a ƙasanmu in ba mu 'yan ƙasar aikakun cikinta ba. Duk ɗan Nijar ba wanda bai so, gabar da yamma kudu da arewa ba wanda bai so ya ga Nijar ta ci gaba. Kenan abin da yasa muke so mu gaya muku, mu riƙa kiyaye irin wannan abubuwan. In kaga abin da kaga kawai abin nan baka yadda da shi, kai kokarin sanar da hukumarka. Wannan shine ba da haƙƙi na 'yan ƙasa, ci gaban ƙasa, tsare ƙasa. Kai ma yadda soji ya ɗauki makami ya tafi daji yana ba dare ba rana, na kai ma kana da wata irin gudunmawa da zaka iya ba ƙasarka na wani abin da kaga zai cutar da kai, zai cutar da ƙasarka. To in maza ka sanar da wa'annan hukumomi namu, to su za su zo su ɗauki mataki. Abin da ya kamata sai an bincika shi, su aje a bincika shi. Muna da ƙwararrun masu ilimi a cikin ƙasa, muna da ƙwararrun masana a cikin ƙasa wanda za su iya sanin wannan menene. Jama'a mu rika kiyayewa. Akwai lokaci na ɗora na bidiyo na wancan, shi har sun ɗauka ma sun tafi suna tamanin su je su yanka ma me kikin, sai Allah ya sa deja ashe
su suna ƙauyensu suna harkar gona, ashe dija ma'ilimantar ƙasar mu dija an samu labari tawaga ta taso daga mai kai tsaye ta zo wurin su, kai tsaye ne aka turu jandarmomi suka zo wurin su. To wannan irin wannan abin shi ne muke cewa ku rika kiyayewa. To in aka zo irin wannan abin aka dauke ka kaga da kai za a ti, yanzu aikin gona kake an tsaida ka, in kana hawa maka wani kokari kaga an tsaida ka, yau sai an je an yi bincike, dole hukuma sai ta yi bincike kai ma akan ka. Kenan lokacin da kaga abu ka tsaya kai kokarin sanar da kasaka, hukumomin kasaka su ne wanda Allah wakilta jagorancin su akan ka, sai su bincika su ga lalle wannan abin da aka yi da aka kama kenan abu ne wanda ya kamata a yi bincike akan shi. Yawa ina muku fata alheri. Ai fartaje wannan meken dai gashi nan an daura mushi na'ura a jikin shi, shi dai wannan duk inda aka nufa da shi ana so ne karshen ta an je wurin inda ake so ya tahi, tana iwa daga nan in ya je ba zai wannan ba, suna iya fazo ne shi a nan ya mutu ko su kashe shi a nan ya mutu, saboda abin da suke so su dauka sun dauka. Kenan a yi maza a yi kokari a kiyaye, dan in aka yi bincike za a san abin nan daga ina yake, suwa suka turo shi. Kenan sai hukumomin mu su ne Allah dora mu haƙƙi akan mu, wanda za su iya bincike su kwato kowane irin yanci ne wanda yake tuna cikin ƙasar mu. Jama'a ai fartaje mu rika kiyayewa irin wannan abubuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.